wallahi bana damuna ta yi kyau, yabanya ta yi kyau wallahi Allah. Ko ina na je yaban mai gari ake yi. Saboda na raba musu taki da kayan aiki. Ƙwarai da gaske mai gari Allah ƙara arziki. Kunya Allah. A'a mai gari wannan maganar taka da gyara ba haka take ba gaskiya. Na shiga garin nan ba inda ban zaga ba. Kowa magana ka yake. Magana ta domin Allah kai azzalimi ne. Magana ta domin Allah kowa kake cewa ƙarya kake kowa kuɗi ya bayar aka bashi wannan kaya mai gari. Magana ce ta domin Allah sai na faɗa. Gari wannan ya ci mutuncin fada fa ba jiya ba yau ba yake wannan abun fa ya kamata a ɗau babban mataki a kan shi. Wannan maganar taka gaskiya ce. Kai! Da ƙarama lafiya mai gari. Ka kwantar min da shi a nan wajen kamar bulala guda biyar kyawawa an gama mai. A kai ne sallama ya garin ya gida ya aiki a to dan samu wuri mu zauna mana mu tattauna. Wallahi ba na jin daɗin dukan ka da ake a fada. Kawai daga yanzu in mai gari yana magana kawai kai shiru dan Allah. To shikenan ba ku. Ajiya ɗimi wallahi. An fito lafiya. Alau. Lafiya. Amin amin. Ya zamani. Amin amin. Mutumi na yau ba magana. A yau nake gaya ma yau mai gari sai dai sa zana uwarsa ba dai ni ba.